Menyebal lagu tak usi getutu hadat muda. Menyebat dakwah nepoh berakah nepegahaba. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi masakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi masakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Wallana fi imam munadi ya salam, ghairataha al-Mustafa ahla al-kirami. Wallana fi imam munadi ya salam, ghairataha al-Mustafa ahla al-kirami. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Rabbi mati'na bi dzikri daiman abadan hatta anta nuzul azaman. Rabbi mati'na bi dzikri daiman abadan hatta anta nuzul azaman. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Al-Fawz sallallahu ala zainil wujudi man sakana taibatun wa khayyam fi zarudi. Ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya muhaimin ya salam, ya salam ya salam. Si kauhan karu Bandung serta bagi perasa mamelah goina irama lagu.